1945 ta shafe sulusi biyu na mutanen garin. In ka kasa mutanen garin gida uku, ta kwashe mutum biyu ta kashe su, da wuta kuma ta yi musu haka. Faransa kenan. A 1917 Faransa sai da ta yanka malaman musulunci guda 400 a Chadi, yanka irin na rago. Manufar Faransa ba wai ma ta yi isti'imar ba ne, ni ba na kiransa isti'imar, li'annahum ma amaru shi'an, walakinahu istikhra wastidmar. Sun kharraba sun dammara ne. Ka kira wannan isti'imari hada yani islah tadlili bai ma kamata ba. To manufarsu shine dole ka zama Faranshe kawai, musuluncin ma ya zama irin nasu. To suna da irin waɗannan mugunta ɗin. Faransa kashi 51 cikinsu sun ce 'yan ɗariƙar Roman Katolika ne, haka suka yi da'awa. Kashi 40 cikin 100 kwata-kwata Alladiniyu ne, ba ruwansu da addini. Musulmi na da kashi 5 ne kawai cikin nawa, cikin wannan adadin. Amma wannan kashi 5 ya tsone musu ido, saboda suna ƙaruwa har duk turai baka da nisba mai awiya irin yadda kake da shi a Faransa. Su ne kusan suna da miliyan 8 kuma suna ƙaruwa a har kullum. Kuma sun sani a ya zauna dab da Paris kilomita 70 ne shekara 270. Kuma sun san abin da ya faru lokacin daular yani ainihin Andalusiya shekara 870 din nan misali, har lokacin da aka yi yaƙi na Balatu Shahada wanda Al-Ghafiqi ya rasu, Allah ya rahamshe shi. Ma'ana muguwa ce da ta ba Gini Conakry ko Gini Bissau 'yancin kai da Ahmad suka ture suka bata, sai da suka ɓaɓɓaki hatta kwalta ɗin ƙasa ɗin. Su suka yi dalilin kashe Olympio a Togo, su suka kashe Maurice Bishop a Granada, su suke da hannu wajen kashe Walter ne, 'yan uwansu ne, 'yan zumuntansu. Duk mugunta Faransa tana da hannu ciki. Shi yasa ma ake kiransu ainihin Frank ko Ifranj, asali daga Faransanci ne. Su manufarsu assimilation ko assimilation ko idmaj, a narke a zama su. Har suna cewa in za a yi musulunci ba Faranshi, a sha giya, a yi iskanci, a yi tsiyata ko a yi talaulautuwa, in yi so a bar Allah. Waɗannan mutane mugantarsu ta kai wannan yanayin. Wannan a taƙaice kenan. Abu na uku da nake da shi, sai muka ce ya kai makaro ko makaroni. Tsaya ka ji abin da baban ka ya faɗa. Wane ne wannan mutumin? Napoleon an haife shi a shekara ta 1769. Ya yi mulki mai tsanani a Paris, amma ya faɗa yake cewa, ni ina fata in tara mutane masu hankali na duniya, masu ilimi, in ɗora su akan tsarin mulkin da aka ɗauko daga Alƙur'ani domin shine zama lafiyar duniya. Ya kai makaro, haza kalamu abika. Ya ce da ma mai hankali, kenan baka da hankali. Mai ilimi ashe tantirin jahilin jahilo ne, don akwai jahilin jahilo da ɗan iskan iskaro da dabban dabbaro da wawan wawaro, to duk ya tara shi wannan mutum misali. Macron kenan. Lokacin da shugaban Brazil ya caccaki matarsa mai suna Brigid, abinda zai baka mamaki, matarsa shekaranta 67, shi kuma shekararsa 42. Yanzu kai wannan auren? Ka auro ke ƙasa ƙuru? To sai shugaban Brazil ya caccake ta, sai ya fito cikin fishi, ya ce wani irin cin mutunci za a yi haka. Aka ce da shi, kai da kace akwai 'yancin faɗin albarkacin baki? Na? Lokacin da ainihin suka kulle makarantar Turkiya, suka rufe makarantunsu, Erdogan, shugaban zama ka yi min izini in kira shi Ra'isul Musulmin, sai da ya sa duk aka kulle makarantun Faransa. Manhajinsu ba namu bane, na yarda da wannan. Lakin yi abin da ba a samu an yi ba, to misali me kake nema irin wannan lokacin? Akhuka man wasaka bi nashab la man wasaka bi nasab. Dan uwanku da yace ga agaji ba mai da awani dan wani je kan wani bane. To kaji abin da babanka ya faɗa, wa shahida shahidun min ahliha. Ɗaya kenan. Na biyu, Michael H. Hurt, fitaccen professor ne a jami'a, malamin astronomy, malamin lissafi, ya rubuta littafi mai suna bayani kan mutane 10 da suka fi kowa amfana wa duniya. Mutum 100 sai ce mutum na farko shine Annabi Muhammad. Yace cikin ɗan ƙaramin lokaci ya canza mutane gidadawa zuwa ga wayewa.
ya je yana muhadara a London aka yi ca a tsaya ko kiristoci ne mutumin da'awa a Makka yana nufin manzon sallallahu ya ce duka mutum hudu suka yi imani da shi wurin taron ya yi tsit ya ce yau shekara 1400 wallahi in ƙarya yake ƙarya ta sha ƙarya ta shekara 1400 Allah bai tona asirinta ba ya ce ba ku da hankali ne sai wani kallo ya ce na biyu mutumin nan mabiyansa sun kai biliyan 1 da miliyan 1.8 a duniya ya ce haba ai baka isa kai mutane masu wannan yawa ƙarya ba sai an gane ka ya ce na uku mutanensa a shirye suke su mutu don shi ko cikin kowa zai mutu saboda kare Isa almasihu ku gaya min fa buhita allazina kafaru dama mabhutun ne su misali na fatan gani shugaban zama banni indire a gurguje ba zan abin nan ba sannan kuma a gurguje waɗannan mutane daga bakin ƴan uwansu na an faɗi mutum biyu ne kawai Mahatma Gandhi ban ɗauko maganarsa ba Jur Nadi ban faɗi maganarsa ba Professor George Washington ban faɗi maganarsa ba Ivan suna nan da yawa ku je ku bincika la khairul kalam ma qalla wa dal wala mi fa yumil dan mu sani cewa ya kai makruh iyayenka ga abin da suka faɗa ahasidahu mut inna aishaka an kadu fa huwa fi dunya wa fi dini aish sayyidu sannan a ƙarshe ku kusan ƙarshe ƴan uwa ku sani a har kullun shi kafirci yana da zumunci zan ba ku misali daya li'anna bil mithal yattadih al maqal a 1988 an kashe shugaban ainihin Pakistan Diyaul Haq rahmatullahi alayhi amma a wannan shekara a watan August 1988 da shi da ambassador America Arnold Raffel suka mutu amma me ya faru ai shugaban America Nixon ne kai ziyarar Jalalabad a wannan lokacin kai Diyaul Haq sai ka ce zo nuna maka mujahidun sai aka ce da wani tsoho cikin sanyi aka ce wannan shugaban America ne kai hannu da shi sai ce huwa kafir wa ana la usafihu kafir wannan sai firgita America sai Mr. Frank Carlucci ya gaya ma Reagan a lokacin yake cewa lokaci yayi duk mu kafirai mu haɗu wato a harshen sa kenan mu haɗu mu yaƙi wannan addini da ya taso mu mance da rikicin da ke tsakaninmu to kaga nan gashi Allah ta'ala ya haɗa mu saboda kai gudunmuwa wajen tsira darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da malam ya faɗa ibada ce muka zo ba mu isa ma mu kare shi ba dan kararre ne wankakke ne daukakakke ne to ma'ana haka suka yi wajen halakar da ya'ul haq a lokacin kuma wannan faransa tana kan gaba wajen bada goyon baya daga ƙarshe khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil haƙoƙin annabi dole mu tsare su suna da yawa ina da guda 13 nan amma lokaci kamar da suke cewa ba zai ban dama ba lakin min ahaqqil huquq linnabi alaina tahqiqu risalatihi mu tabbatar da cewa shi manzon Allah ne ya muna da wannan na biyu tahqiqu khatmiyatir risala ko kuma nubuwa